Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu a wannan tasha tamu mai albarka wato ƙasar Hausa. Masu son su kasance tare da mu a kodon lokaci da Allah ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a dukkan lokacin da muka saukar da wani sabon aiki. Domin ƙarin bayani game da wannan tasha tamu mai albarka kuna iya bibiyan mu ta kafafen sada zumunta kamar Facebook at ƙasar Hausa, Twitter at ƙasar Hausa, Instagram at ƙasar Hausa, ko kuma ku bibiyo mu a shafinmu mai suna kasarhausa.com. So jama'a barkanmu da sake saduwa, amma da Allah kafin mu ci gaba cikin wannan shiri muna buƙatar da Allah kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a dukkan lokacin da muka hedikwatar rundunar tsaro ta sanar da kashe 'yan bindiga 50 tare da kama wasu 62 haɗi da kama wasu bindigogi masu tarin yawa a yankin arewacin ƙasar nan, kamar yadda jaridar This Day ta rawaito. Sannan rundunar tsaro ta ce ta tsiratar da akalla wadda aka yi garkuwa da su akalla mutane 47. Sannan 'yan Boko Haram da 'yan ƙungiyar ISWAP su kimanin 377 ne suka miƙa wuya ga rundunar tsaro. Daraktan kula da harkar sadarwa ayyukan DDMO Major Janar Musa Dan Madami ne ya bayyana hakan a lokacin da yake bayani nasarorin da rundunar tasa ta samu a sati 3 da suka gabata. A ƙoƙarin da muke ya ƙara da cewa a ƙoƙarin da muke na ganin samun zaman lafiya mai ɗorewa, sojojinmu da kuma sauran hukumomin tsaro sun yi namijin ƙoƙari wajen kashe 'yan ta'adda kimanin 50 tare da kama wasu 62. Ba iya haka ba, sai da muka samu nasarorin ƙwato makamai da harsasai da yawa a wajajen har da wayoyin hannu. Daga cikin waɗanda suka miƙa wuya, ɗaya daga cikin 'yan ta'addan akwai maza 52 da mata 126 da kuma ƙananan yara kamar kimanin 199. A lokacin da rundunar ke wannan ƙoƙarin akwai waɗanda aka yi garkuwa da su kimanin mutane 44 da rundunar ta samu nasarar tseratarwa a hannun 'yan ta'addan. Majiyarmu ta ƙara da cewa ba iya abubuwan da dakarun sojojin suka samu kenan, akwai ƙarin makamai da suka ƙwato a hannun 'yan ta'addan.